Yeah, Mr. Ams, be the one nation. It's Bravo Productions. Bravo on the beat. It's Bravo Productions. Baki so ni don kudi ba baki so ni don talauci ba. Ran kauna tana da daɗi, idan ka sha ba za ka so ka daina sha ba. Kai tunaninki ne, mafarkinki ne, a koni yanayi na kan tunaki. Ki mallaki raina, ki kama zuciya, na kan ji daɗi a raina in ganki, na kan shiga yanayi idan na ganki. Kalamanki abin so ne a gare ni, mafarkinki dole ne a gare ni. Na faɗa a hasari ki agaje ni. Baki so ni don kudi ba baki so ni don talauci ba. Madaran kauna tana da daɗi, idan ka sha ba za ka so ka daina sha ba. Rana yan wuya na yi hawaye, na shiga kauna ɗaya biyu uku hudu fa har zuwa 30. Na duba ko'ina duban ganki ba, na zaga wurare duban ganki ba. Na yi mafarkinki yau, mafarkinki yau, kalamanki abin so ne a gare ni, mafarkinki dole ne a gare ni. Na faɗa hasari ki agaje ni.